Music from GDM Records. I'm Moody on the beat. Yau da labari, labarin soyayya. Yau na zo da labari na soyayya ne. Tabbacin abin da ya faru kuma soyayya ta na kwana. Wata rana kun aiki na can studio a nufina, kani tara ni da abokina wata furodusa na. Mun ji sallamar 'yan mata, wasu ɗaliban makaranta sun shigo domin aiki ne, waka ce ta maulidin suwa. Sai na hangi wata budurwa a cikinsu ta ɗara kowa, sai ado kamar wata ɗawi su kallanta ban daina ba. Sun ka fara yin aikinsu, ni na zo nake ɗaukar su. Takenan suka yi gamawa, godiya muka yi wa juna. Tun a lokacin aikin ma kallon so muke wa juna. Sai mun magana ba dama, kunya ce take na ƙawaye. Sai suke shirin komawa, ta suna ta mun ban kwana. Har suka fice shagona ko bata ce mun ba. Ni a gaskiya na kamu, ita macen ta damu. So nake ta bannan banta don kawai muke gaisawa. Sai kawarta ta yi dawowa, gayyata take wa kowa. Wai zuwa gurin maulidi sai na bata yar nan bata. Wataran yana nazarinta, sai jira nake na kiranta. In na ɗan tuno fuskar ta, murmushi nake farawa. Sai kiranta yayi shigowa, sai sallama makai gaisawa. Wai tuni take mani in zo, kar na ce ba za na iya ba. Lokaci yayo na yi wanka, gani kan hanya ba nisa. Sai kiranta ya yi shigowa, ya kamar ba za ka zo ba. Sai na ce ina hanya ma, ba daɗewa za ki gana zo. Gani na yi so makarantar fara'a ba ta daina ba. Ta yi minnatar ba sosai, an yi maulidi ba ƙarya. Yanzu gashi mun saba wa soyayya mukan kullawa.